Murtala Muhandis Kano cikin waƙar sarauta ta Alhaji Hassan Altine wato sansanin Gwandu. Allah rika ma Hassan Altine shugaba sansanin Gwandu, Rabbi yayi maka ba mai fushi. Hassan Altine shugaba sansanin Gwandu, Rabbi yayi maka ba mai fushi. Allahu kai ka sani ban sani ba, kara min kayo ni mai rauni, Rabbana ka kara min. Allah idan yayi ma babu masu ce da kuce, in kwa mutum ya matsa za ya hargitse rikice. Yana ce lallai maganar hauka ce, a dan ƙarya fa ƙarya ce, gaskiya guda ɗaya ce. To zaman lafiya ya zauna don daina fushi, ajiyar zuciya ya yi ta ya kyale haushi. Basaraken da zan faɗa ku sani an san shi, ashe bai son alwashi balle a ci mai bashi. Lallai amanar matawalle Rabbi ya baka haƙuri, juriya da san jama'a ba shakka. Idan kana birnin Kebbi dole ka so oti, in ko ka yanzu za na sako ma baiti haka. Sannan a otin tafi daidai kofar kola, akwai saraki wannan da ya rike sallah. Allah ya daga shi gashi babu girman kai, idanuwa sun shaida babu batun son kai. Yana da girmama manya bai duba mukami, don ya rike Allah ganyi masalin zami. Wasu na can harkokinsu babu tauhidi, ni banda wanda adda zance dai mara sirri. Da ka rike Allah shine zai maka hanya, tafiya sannu sannu har ka zo ka san manya. Allah rika ma Hassan Altine shugaba sansanin Gwandu, Rabbi yayi maka ba mai fushi. Kai Hassan Altine zaranka yayi kyau in faɗa, da fari siriri ne kama da yin kaɗa. Kana ta ja ba gajiya har ya zamo jigida, ashe kana ta yin haƙuri har zare ya zam sanda. Akwai karin maganar Hausa to ku ɗan duba, in ka ji wani sai ka gane baban ba haka. Gashi siyasa na son kanan kasar Gwandu, sannan sarauta an ba ka sansanin Gwandu. Iye ku yan adawa da za ku kyala yin Allah, ku duba tun yanzu ku je ku kama yin sallah. Sansanin Gwandu yanzu ba a nufin ka da sharri, na gaba fa yayi gaba na baya sai a labari. Jiya dai ta wuce a yanzu ake yin taɗi, in kana da mawaki dole ya baka nishaɗi. Idan ka ce sukuwa dole a kyale doki, idan ka bi sahara rakumi fa bai raki. Wajen farauta lallai fana ga mamaki, kare da ya bi zomo artabu ake da haki. Lallai halal da wuya maganar ba in kari, kasan da bi lallai yau ina da labari.
ya sa sansani sana'a ya yi mata tsari, sannan sarauta ya girmama ta ba sharri. Tuna abokai da matasa na kaunar shi, da ka taɓa shi ka taro match ko bashi. Allah rika ma Hassan Altina shugaba, sansanin Gwandu Rabbi yayi maka ba mai fushi. Kuna sauraron Murtala Muhandis Kano a cikin waƙar sarauta ta Alhaji Hassan Altine shugaba, wato sansanin Gwandu. 081 38 04 03 66. Albasa gunsu ya ba a barinta a hanya, lallai fa kyawun tafiya a waiwaya baya. Atiku ba gudu rainon ka baya ha'inci, wajen ziyara lallai yana rike zumunci. Shi yasa mulki ke bin ku ba batun miki, har ma sarauta na son ku kaji mamaki. Masarautar ku ɗaya ta Abdullahi Gwandu, Ubangida lamba ɗaya matawallen Gwandu. Hassan yana ladabi ya tsaya a ƙofarka, akan ka ya shirya babu batun yin shakka. Atiku gwamna sanata rabon ka zai zo ma, daga can federal su gane yanzu aka soma. Allah rika ma Hassan Altina shugaba, sansanin Gwandu Rabbi yayi maka ba mai fushi. Gana mai nasar wakili ai ɗanku ya haifu, sai Faruku Malakiya rainanku ne ya kafu. Sunusi Altine Alhassanu yau kun ci gari, gana ɗan Maliki Hamza basarake na gari. Akwai Bashar Bawa Bashar Doja a waƙar nan, Babangida Doje ga Tuleja a baitin nan. Akwai Imrana Sokoto tafiyar ku da alkhairi, Habu nake misalin SO Malam Husari. A gaida Abdul Manaja a kiku a gadanja, sannan akwai Ibra Simintin ku yana daraja. Allahu ne roƙo ya ɗaga ku kara fice, fagen abokai lallai Hassan fa ya dace. Kana da yara na tabbata suna da yawa, zan takaita sai dai banda nufi na adawa. Akwai su Walcott dan dawa maza sun san gaske, Juwa da Isa Argungu kai muje kuraka. Ina Abu Osi ladabinka yana aiki, Abu na Jakku yana nan yaro dan kirki. Hamza miyagu kan mai gida ana jinku, Abubakar dan da kwarai gare ku ba shakku. Akwai Salahuddin Agege a gaishe ka, Cibo mai shayi a buga kowa ya ɗaɗɗauka. Abba Attahiru Abdul Bibiya mai da'a, lallai Hassan Altina ka daɗe kana